Assalamu alaikum. Abokina. Lafiya dai, na kanka a gida haka? Wallahi lafiya kalau. Abokina tun ranar fa na ganka yanayin da kake ba yadda na saba ganin ka ba. Dole akwai abin da yake faruwa da kai. Wai me yake faruwa ne? Ai kai ma ka san idan akwai abin da yake damuna zan gaya ma. Kawai yanayin ne nake jin shi wani iri. Abokina, bai kamata sirrin da yake damun ka ba ka kasa faɗa min ba. Ka san waye ne a wurin ka ai? To me na ɓoye mun kuma bayan mun riga mun zama ɗaya? Ba abin da yake damuna shi yasa kawai idan kai da akwai Ina wuni? lafiya kan kuma yaushe a gari? Ai na aika na biyu da zuwa. To madalla a gaida su umma da saba da Allah. To za su ci. Ya abokina ake tsaro. Wannan ai Fatima ce yar gidan Alhaji Musa. To ai ba anan kai karatu ba maybe ko ta gama ne ko kuma hutu ta zo. Ko wannan Alhaji Musa ma ne tukuna. Alhaji Musa dai da ka sani na sabon titi. Dan ya da babban ya. To ai ba anan ta tashi ba shine yasa baka waye ta ba. Kina nufa abin ya ban mamaki. Kar da ya baka ce.